Assalamu alaikum. Wannan shi ne ake kira da riga float. Gashi yadda ake yin hannun haka. Ko iyanan ake tsagawa ba a ɗinke shi. Sai wannan abun kuma shine American satin. Gashi yadda ake yin sa. Wannan wajen fa ba a rabe yake ba. Ɗinka shi ake akai tukun ai fold ɗinsa a sa shi a ciki. Tukun sai ai join ɗinsa zuwa wajen wannan rafa. Kaga wannan ma ita ma haka ko. Wannan ana ɗaukar ta inci 4.5 ne. Wannan kuma za ka ɗauke ta inci 8.5. Kaga za a samu distance da yawa. Sai faɗin nan breast cup inda za ka sa wannan abin tsakanin nan da nan za ka ɗauki inci 5. Kaga inci 8 ne dama. Sai faɗin shoulder da wannan wuyan kuma ba a yankansa sai ka samu fatan inda zai hau sai ka yanke shi. Tun za ka yi wannan abun ta ciki za ka sa wani step collar ko hemming gum ko wani abu dai mai ɗan kauri wanda in an yi zai tsaya haka kamar yadda wannan ɗin ya tsaya. Kuma ga yadda ake yin sa ga float kenan ka gani. Shine wannan ita ake kira da riga float.